rayuwar duniya mai wucewa ce, wata ran sai labari. Na kasance a duniya ne ta zamani, sai haƙuri rayuwa sai haƙuri, wata ran sai labari. Rayuwar duniya ni ne na ce abin tsoro, yau gare ka gobe ga ɗan uwanka. Abinda ka so makanka ka so ma ɗan uwanka, abinda ka so makanka ka so ma ɗan uwanka. Rayuwata ni da rayuwata ina yin ta ne cikin kalubale na rayuwa. Na kasance ni dai mutum ne alkhairin da aka min ba na mantawa. Mutane sun so ni so na gaskiya, akwai mutanen kirki a duniya ba dangin iya ba na baba. Mutum ya soka da zuciya ɗaya, baya gudunka da soka zuciya ɗaya kamar shininka, ba dangin iya kuma ba na baba. Rayuwa duniya sai haƙuri, komai mai wucewa ne. Labarin duniya na zamani abun baya faduwa a baki, sai dai ka bari a zuci. Labari na rayuwa ta zamani, mutane ba amana kuma ba mutunci. Mutum in ya samu daga shi sai 'ya'yan shi sai matar shi, ba zai tunanin kai ɗan uwan ya ne ba. In ya samu wallahi gudun ka yake yi, dan baya so ya ganka cikin damuwa.